ga mu a wannan makaranta mai albarka domin maga 'ya'yanmu da jikokinmu waɗanda suka sami ibtila'i na rayuwa na shaye-shaye, domin shaye-shaye wani ibtila'i ne. Ina da cewa ba a san ku kuke ranku kuke yi ba, akwai abubuwa na rayuwa da suka dame ku kuke yin wannan. Kamsek ta yi jawabi mai tsawo na yadda ma aka yi wannan makaranta da kuma irin abubuwa waɗanda ake yi a cikinta. To ganin muhimmancinku da kuma tausaya muku da muke yi da kuma tarihin da tsohuwar gwamnatin sanata Rabi Musa Kwankwaso ta bari na yin wannan makaranta da kuma alkawarin da muka yi a wannan ƙaramar hukuma yayin da muka zo kamfen na cewa in Allah ya ba mu dama aka zaɓe mu to za mu shigo wannan ƙaramar hukuma domin mu gyara wannan makaranta kuma mu farfado da ita ta yadda dukkan ɗalibin da ya zo za a yi ƙoƙari a ga cewa in Allah da ya samu lafiya, kuma in ya samu lafiya mu sama mishi sana'ar da zai. Kuma mun sama masa sana'a mu za mu biya ba ko za ku biya. Saboda wannan shi yasa a yau cikin ikon Allah aka rantsar da mu na zama zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano da kuma mataimakina da baya. To kamar yadda honorable ya faɗa, sai muka yi shawara cewa mu fara zuwa mu ganku mu kuma da matsaloli kamar yadda ce bayani. Alhamdulillah mun ji abubuwa da yawa, amma abin da muke so shine famsek a rubuto mana duk abin da ya shafi wannan makaranta, musamman matsaloli ta yanda in Allah ya yarda a wannan wata za ku ga canji a wannan makaranta ne. Muna so mu farfado da sana'o'in da ake koya musu. Muna so mu ga likitocin da suke duba su. Muna so mu ga 'yan kwangilar da aka ce suna wani abu in akwai su. Kana muna so za mu shirya mu zauna da iyayensu ta yadda yake za a samu fahimta. Muna so ku ji shin ma menene yake damun waɗannan yaran, wani irin sakaci ne ake yi, rashin karatu ne, rashin kuɗi ne, rashin tarbiyya ne, rashin meye, ko menene ya kamata a fara jinsa tukunna. Kuma yaran nan 'ya'yanmu ne da jikokinmu. In ba ɗana watakila za ka samu ko ɗa ko ɗa na wani ɗan'uwa ko wani aboki ko wani makwabci, kuma in yau aka bari abin ya lalace to ba san inda za mu shiga ba. Kuna gani dai a yau a wannan jiha tamu batar waya ya zama wani abu wanda yake ya addabi mutane. Kuna gani yadda ake kashe mutane babu gaira babu dalili, kuma shan ƙwayan ne yake janyo irin wannan. Domin in mutum ya sha yana fita hayyacinsa baya sanin me yake. In Allah ya yarda za mu yi abin da za mu farfado da ku, kuma kamar yadda ta faɗa dama likita ce
mun santa ta zauna a gidan gwamnati tsatsarar lokacin to da haka za mu yi ƙoƙari mai haɗin gwiwa mu tabbatar ana ba ku magungunan da ya kamata a ba ku, kuma mu za mu ɗau nauyi mu dinga ba ku Allah ya yarda. Abincin da ake ba ku za mu duba mu gaya za mu shigo mu dinga ba ku shi. To da haka abin da muke roƙonku shine ku tsaya ku yi nazari, ku yi wa kanku faɗa, ku tuba, ku daina shaye-shaye in kun fita daga wannan guri, domin kuma al'umma su rungume ku, kuma ku zama mutane. Kuna ji yanzu ana murna ana abba gida shine gwamnan jihar Kano. Kuna ji ana distinguished senator. Kuna ji ana doctor. Kuna ji ana honorable. Ga professor. Ga mutane, ga masu gari, ga masu gwani, ga sauransu, ga 'yan siyasa. Da ɗaya daga cikinmu ya yi shaye-shayen nan, kuna zaton da za mu zo har a dinga sha'awar ganin ma'ana cewa gwamna ne ko mataimakin gwamna ko sanata? A wataƙila da mu ma mun shiga inda kuke, Allah ya kiyaye. So da haka muna so, muna fata ku zama mutane, kuma ku tashi, ku samu sana'o'i, gwamnati ta ɗauke ku aiki, yanda yake wata ran za a samu gwamna ko za a samu kwamishina ko za a samu famsek ɗin ma a cikin kunin Allah ya. To dai a takaice, saboda muna da abubuwa da yawa, abin da ya kawo mu kenan, mu gan ku nasiha, sannan mu zagaya mu ga irin halin da wannan makaranta take, sannan mu yi muku alkawarin in Allah ya da cikin wannan wata za mu shigo wannan makaranta domin mu gyara ta, mu tabbatar komai ya dawo yadda ya kamata ya dawo. Na gode muku kwarai da gaske, kuma lokaci za a dinga zuwa, za ku dinga ganin mu, amma muna fata kafin ma a ce mun dawo dukkaninku ya zamanto kun zama shiryayyu, kuma har ma an ba ku sana'o'i, kun fita kuma kun shiga duniya, kun zama mutanen Allah. Da mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah.